Action ba ta magana. Kin ga ɗin ta? Ina ganin shi ne ya share kan. Yana son soyayya. Action. Ki ga mutum kawai. Ina da mutane. Action ummi magana. Kin san me kawata? Ko duk wani abu da shafe ni ba ba wasu. Ko mu kama hanyar wajen da kana so a yi magana. Bari mu sai da mata. A ni ba na son magana ita ne ma ba ruwan da shi. Maryam taso. Zamekin har da za ka lalle zamekin. Wallahi haddani haka za a ɗauka ba ni wallahi haddani na aljana ba haba ina ɗaukuwa wallahi haddani zamekin labuna series Wani aljana labuwa. labuna series labuna Makaranta. labuna yi labuna kasance da mu a yi cikin wannan kayataccen shirin namu mai suna labuna series domin ga yadda ake fafatawa to gani kuma ga malam Janu yau kuma ta hada yau ta hada a can an hada a makarantar so yanzu ga shi an hada a labuna Wannan ai da zan ce muku wannan irin taron nan ake yi. don ku ga kamar yanzu muna ta wasa da dariya ga kuma zinariya a gefen ga zinariya a gefen Ga zinariya jikin ta gaya wata. zinariya jikinta ya gaya mata ta daina ganewa Na fi so mu kammala duka. zinariya ina zamu wayo libana sirris ta sha mari ai